Barka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Taskar Media. Idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan channel din, muna roƙonka da ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawa domin hakan shi zai bamu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye a koda yaushe. Kuma mai sauraro ka danna alamar ƙararrawa don hakan shi zai sa a sanar da kai da zaran mun ɗaura bidiyo a wannan tasha. Mun gode. Kamar yadda za ku gani, inda Fati Slow Motion ta je gidan Naziru Sarkin Waƙa domin karɓar miliyan ɗinta ɗaya da ya mata alkawari bayan cece-kuce da aka yi ta yi a ɓangaren sada zumunta ta ɓangaren wato media ta Instagram, Twitter da kuma sauransu. Bayan cece-kucen ne da Naziru Sarkin Waƙa ya fito inda yi bayani ya bawa wato Ladin Cima naira miliyan 2 ta jajari, inda kuma ya ƙara da cewa ya bada miliyan 1 wato a Fati Slow Motion ita ma ta jari. Kamar yadda ya alkawarin haka, shi kenan sai gashi Fati Slow Motion ta je har gidan Naziru Sarkin Waƙa inda ta karbi wannan miliyan 1 da ya mata alkawari, kuma wato bayan haka ya bata miliyan 1 inda ita ma ta tashi ta yi wani jawabi. Gani ga sarkin waƙa Naziru, na gode, Allah isaka da alkhairi, ya bani naira miliyan 1. Dama harka ce ta kebura kuma babu wanda bai san ta ba. Me ake kira haka? Kebura? Ta inji. Na natsu wallahi. Wallahi Allah da rashin kudi kenan. Wallahi na riga na faɗa na ce wallahi ba abin da yake da. Na riga na yake ga ni ga sarkin waka. Ko ce dai ya hakuri komai ya wuce. Komai ya wuce. Ka yi hakuri sarki, wallahi na yi maka hawo. Kuma ka ce min ka yafe min. Alhamdulillah, na gode ma Allah. Wannan ma arziki ne a rayuwa ta duniya. Mai sauraro, kun ji abin da Fati Slow Motion ta faɗa bayan haɗuwanta da Naziru Sarkin Waƙa, inda mutane ke ta wato tofa albarkacin bakin su ta ɓangaren sharhi wato comment a ƙasan post ɗinta da ta yi a ɓangaren TikTok. Inda za ku ga Aisha Abdullahi abin da ta ce, Masha Allah, Allah ya ƙara shirya ku, wallahi kin burge ni, babu girman kai, kin amshi laifinki, Allah ya yafe mana, amin. Mai sauraro, ga fili ga mai doki, inda kai ma za ka iya baje hajan wato comment ɗinka a wannan ɓangare ta YouTube a ƙasan wannan bidiyo namu. Ka yi mana comment kuma ka danna liking akan wannan bidiyo, kada ka manta ku danna subscribe da kuma alaman ƙararrawa. Don haka shi zai bamu ƙarfin gwiwan sambaɗo muku sababbin shirye-shirye da kuma labarai inda ya shafi Kannywood, ba ma Kannywood kaɗai ba har da ma siyasa da al'amuran yau da kullum. Daga naku mai karatu Ali Edosh, sai mun sake saduwa da ku a bidiyo na gaba. Taskar Media taku ce kuma tamu ce.